labaran dare kenan. A yau dinnan za ku ji babbar alaƙa da take gudana tsakanin wannan babban jarumin Kannywood ɗin da kuma wannan babban jarumar TikTok ɗin, inda wasu da yawa sun yi matuƙar mamakin abin da yake gudana tsakaninsu. Hakan ne yasa wasu da yawa suka tattofa albarkacin bakin su ta ɓangarorka daban-daban, domin da yawansu sun ce wannan abu yayi matuƙar ba su mamaki kuma wannan abu yayi matuƙar sosa masa zuciya. Musamman ma wajen gano wato akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Murja Ibrahim Kunya da babban jarumi kuma babban mawaƙi Adam A Zango a cikin masana'antar Kannywood. Duk da cewa Murja Ibrahim Kunya babu wani fim da aka taɓa hasko a ciki, amma me tana yawan maganganu kan cewa ana yawan lalata 'yan mata da kuma wato zawarawa har ma da matan aure a cikin masana'antar Kannywood. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Murja Ibrahim Kunya ta bayyana sunayen wasu manyan jarumai, inda ta ce akwai wani jarumi guda ɗaya wanda ba za ta bayyana sunan shi ba, shi kaɗai ne ƙwallon guru, ba za ta iya bayyana sunan shi ba, amma lokaci yana nan zuwa wanda za ta bayyana sunan shi, wato shine babban ƙwallon da ifi wato lalata 'yan matan Kannywood. Idan ba ku manta ba, a kwanakin bayan da Murja Ibrahim Kunya ta yi kalamai kan cewa ga fa abin da ake aikatawa da zarar an shiga wato aiki, inda wasu da yawa sun ce idan kuka shiga aikin kwana ga fa abin da yake faruwa. Murja Ibrahim Kunya ta tona asirin wato dukkanin wasu furodusoci da daraktoci har ma da jaruman Kannywood game da abubuwan da suke aikatawa idan za su yi ga aiki. Musamman ma ta ce idan aka je aikin kwana, ta ce aka rarraba condom ba don komai ba sai don wato hana rashin ɗaukar ciki, inda ta ce wasu akan basu guda biyu, wasu ma uku ake basu, wasu kuma akan basu guda ɗaya. Kuma ta ce ba a tsallake mata, kuma haka zalika ba a tsallake maza ba, domin aikin ba a bar kowa ba. Wannan abu yayi matukar baiwa mutane mamaki, haka zalika yayi matukar baiwa mutane muni, inda bayan dogon bincike haka zalika da ta shiga hannun maza ta tabbatar da cewa fa ƙarya ta yi, kuma babu wani jarumi ko producer da yake aikata irin wannan abu. Murja Ibrahim Kunya ta yi matukar nadama da bayyana wannan furci, musamman ma wajen rahin hujja da kuma rashin gaskiya da take da shi, inda ta ce ta bayyana wannan kalamai ba don komai ba sai don wato ƙara samun followers a cikin babban wato profile ɗinta wanda aka fi sani da na TikTok. Sai dai kafin nan akwai dan mutane da yawa da suke tattofa albarkacin bakinsu, musamman ma ɓangaren jaruman Kannywood da kuma mawaƙan Kannywood har ma jaruman TikTok ɗin. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kiran dangane da cewa suna so za su shiga masana'antar Kannywood, ma'ana masana'antar shirye fina-finan Hausa. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wayanda suke bukata za su shiga masana'antar shirye fina-finan Hausa, za su iya ɗaukar namba na su kira ni kai tsaye ko kuma su bibiye ni ta wasu ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Haka zalika ina 'yan kasuwa waɗanda suke bukata za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Tabbas talla yana da matukar kima kuma talla yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su bunƙasa, za a sanka a dukkanin inda ya kamata a sanka, a dukkanin inda tallanka ya zagaya a faɗin duniya. Da haka ga wanda yake bukata za a tallata mishi hajojinsa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Haka zalika yana sababbin mawaƙa da tsofaffin mawaƙa waɗanda ya kamata mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa, ko kuma sababbin mawaƙan da kuma tsofaffin mawaƙa suke ɗorawa domin su sanu. Ku sani cewa ku kanku domin ku sanu a san ku a dinga neman ku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje mu wato ɓangaren wannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Murja Ibrahim Kunya da kuma babban jarumi Adam A Zango, inda kalamai da yawa suke ta yawo kan cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, musamman ma ɓangaren tonan asirin da Murja Ibrahim Kunya take cewa za ta tona asirin wani ƙwallo da yake cikin masana'antar Kannywood, inda wasu da yawa sun fi zargin jarumi Adam A Zango ne. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza, kuma domin jin Murjawa za ta tona asirin Adam A Zango ne ko wane ne.